idan kaga cewa baka cika manta abubuwan da suka faru da kai tun can tele-tele ba, for example tun kana yaranta, damuwarka shine manta abubuwan da suke tare da kai yanzu in space and time. For example, kai hadda yanzu yanzu amma ba za ka iya kawo ta ba, ka manta kana cikin hira da wani, sai ka manta ma me za ka faɗi a gaba. Gashi ka san mutum ka haɗu da shi, amma sai ka manta ma menene sunan shi, wani ma ya manta sunan yayin shi, ya manta sunan ƙanin shi. Idan aka baka wani logical abu aka ce ka tsara shi, ba za ka iya tsarawa ba. Idan ana shawari ana neman a samu matsaya akan wata ƙadiyya, kai dai ba za ka iya ba da matsaya ba, sai dai wani ya bayar. Ga kuma yawan damuwa, ga rashin son mutane, rashin son shiga mutane, duka yana damun. Idan ka kana fama da irin waɗannan matsaloli, hippocampus na ƙwaƙwalwarka shi ne ya samu matsala. Ganin hippocampus kamar da ake ganin shi a cikin hoto a tsakiyar ƙwaƙwalwar mutum, hippocampus shi ke da alhakin ajiye duk wani abun da ya faru da mutum, musamman ma ba da jima ba, ka haddace wani abu yanzu, so zai zauna ne a cikin hippocampus. Ka san sunan wane wanda kake rayuwa da shi da kullum, zai zauna ne a cikin hippocampus. A lokacin da zaka tuno wannan abun da ka haddace ko wannan abun da ka sani, akwai cells da suke zagaye hippocampus, su ne za su haska shi sai su tuna maka shi. Sheikh Dawudu Ibn Umar Al-Antaki yake cewa shi wannan hippocampus din yana nan ne kamar madubi, wanda a cikin sa ake ajiye abubuwan da ka rike, musamman ma abubuwan da ka rike ba da jimawa ba. A duk lokacin da wata cuta da ake kira marudu zahayamar ko Alzheimer's disease ta same shi, to zai kasance yayi tsatsa, sai kasance sauran sassan kwakwalwanka ba za ta na hango abun da ke cikin sa da kyau ba. Abun da yake cikin sa kuma shine abun da ka haddace ko abun da ka rike dazu-dazun nan. So daga zaran wannan cuta ta same shi, sai kasance kwakwalwanka ba za ta na hango shi da kyau ba, saboda ya riga da yayi tsatsa. So daga nan ne sai kaga cewa kana yawan mantuwa a bisa abubuwan da muka lissafo a baya. To menene marudu zahayamar din, kuma ya akai take cutar da hippocampus na mutum? Marudu zahayamar Alzheimer's disease ɗaya ne daga cikin types na cutar dementia. Duk da cewa ta fi samun mutane da shekarun su ya nausa, amma dai har masu ƙananan shekaru ma takan same su jifa-jifa. Takan faru ne sakamakon abnormal growth, ma'ana tsira ko kuma haɓaka na wasu proteins guda biyu, wanda yake ba a yanayin da ake bukata ba, su ne amyloid da tau. Amyloid da tau, Allah maɗaukakin sarki ya sanya su kasance proteins guda biyu da suke zagaye da hippocampus, domin su taimaka wajen aikinsa da sauran aikin kwakwalwa gaba ɗaya. So akwai wasu cells da suke zagaye da hippocampus ɗin da amyloid ɗin gaba ɗaya. So waɗannan cells ɗin su ne suke haska hippocampus domin su ɗauko information ko kuma abun da mutum ya rike su tuna masa shi. So a duk lokacin da aka samu abnormal growth na waɗannan cells guda biyu, tau da kuma amyloid, so sai ya kasance suna kakkashe waɗannan cells ɗin da suke zagaye da hippocampus. Wannan cells ɗin kuma da suke haska hippocampus ɗin domin su ɗauko information da ke cikinsa, so suna taimakawa shi hippocampus ɗin wajen girma da kuma rayuwa. So shi dama already ya riga da yayi tsatsa sakamakon wannan cuta ta Alzheimer's disease, sai kasance kuma cells ɗin da suke zagaye da shi su ma an riga da an kashe su sakamakon abnormal growth na waɗannan proteins guda biyu. So sai kasance shi wannan hippocampus ɗin yana shrinking, ma'ana yana matsewa, yana komawa baya. Komawa bayan sannan kuma da zai ke yi da kuma tsatsan da yi, wannan shi zai sa baka zaka ke tuna abubuwa da suka kamata ba ko kuma yanda ya kamata ba. Abubuwa da yawa ne suke jawo abnormal growth na waɗannan proteins guda biyu, tau da amyloid, amma commonest cause shine masturbation, istimna'i, sakamakon yana haifar da abnormal tururi, yana tashi daga jikin mutum, yana shiga cikin kwakwalwarsa, consequently sai ya haifar da abnormal growth na waɗannan cells ɗin. Abinda suke faɗi cewa shi masturbation yana da amfani a jikin mutum, yana haifar da sinadarin dopamine, yana shiga kwakwalwarsa, yana ƙara mata ƙarfi, wannan ƙarya ne. Sex, asalin sex halattacce da za ka yi da iyalinka, wannan shi ne ke haifar da wannan sinadari, yake ƙara mutum ƙaifin kwakwalwa. Amma shi masturbation mummunan tururi yake haifarwa, saboda ka iya daga cikin causes da suke jawo shi hippocampus ci baya. Tuni likitocin musulunci suka yi zurfin bincike, suka gano maganin da ke warkar da wannan matsala ta Alzheimer's disease, cuta ta mantuwa. Wannan magani da zamu faɗa yanzu yana da matukar tasiri sosai, tasirinsa ya sa manyan likitocin da suke kiran shi Yadu Isa.
hannun annabi Isa alayhi salatu wasalam. Domin annabi Isa alayhi salatu wasalam a duk lokacin da ya hadu da mara lafiya yana fama da makanta ko kora ko makamancin haka, yana shafa shi nan da nan Allah madaukakin sarki yake bashi lafiya. Sakamakon yin da wannan magani yake wanke kwakwalwa, yake gyara hippocampus, yake ƙara ƙarfin kwakwalwa, shi yasa suke ce masa hannun annabi Isa alayhi salatu wasalam. Ganin hadin kamar haka. Na farko za a samu ƙaro kilo uku, ƙaro da yake fito daga jikin bishiya. Na biyu kuma za a samu masoro, luban zakar, mur. Waɗannan abubuwa guda uku gaba ɗayan su za a samu kilo ɗaya da rabi rabi, kilo ɗaya da rabi rabi. Na ƙarshe za a samu root ko root salib, za a same shi, shi kuma kilo ɗaya. To idan aka samu waɗannan abubuwa gaba ɗaya, sai a haɗa su a zamanto da su gari, a daka su kenan su zamanto gari. So bayan sun zamanto gari, ana da zaɓi biyu ta hanyar amfani da su, ko dai a haɗa su da zuma, ma'ana zuman ta kasance kwatan kwacin su, sai kasance yayi ruwa ruwa, tunda za a ki ɗiban ƙaramin cokali ana sha sau uku a rana. Ko kuma a haɗa shi da zuma ɗin amma ya zamanto yayi kauri, ta yanayin da za a iya mulmula shi ya zamanto ƙwayoyi. So za a samu ƙwayan da za a haɗa ya kasance cikin ƙaramin cokali ne, amma kan level ɗinsa ba sai ya toso ba sabanin wancan wanda za a sha, sai kasance ana shan ƙwaya ɗaya ɗaɗɗaya sau uku a rana. Da izinin Allah, idan mutum ya yi wannan, Allah maɗaukakin sarki zai ba shi lafiya. Hanzari ba gudu ba. Yawanci irin waɗannan magunguna idan muka faɗa, za a ga ana ta tambayar mu cewa ina za a same su, kaza da kaza da sauransu. Akan same su, babu maganin, babu wanda ba a samun shi a cikin waɗannan abubuwa, sai dai kawai ta ido ko su yi wahalan samu. So wani lokaci mutane suna son a faɗa musu magani wanda za su yi sauƙin samu a kusa da su. So amma ya danganta daga matsala zuwa matsala ne. Wani maganin tasirinsa ya kai cewa a faɗe shi ko da za ka sha wahala wajen nemansa. Gwara ka sha wahala wajen nemansa kuma ka samu sauƙi. Allah maɗaukakin sarki ya ba wa duk wani mara lafiya lafiya.